sun bar falon ku zo mu ci. To ya goban za ki fito mu haɗu? Haba Jumes, ana kokarin ya za a fita a cikin wannan yanayin kuma kana magana wai gobe za a haɗu. Haba. To me kike nufi da haka? Kai dai mu je kawai za mu yi waya bayan kun fita dan Allah. Taho ki. Taho. Taho. Dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ƴan uwana. A'a. Ha kun fito za ku tafi? Wallahi. Wallahi Hajiya sun fito. Dama da yake sauri suke shine za su tafi. To ita Habiba ai ba mu gaisa da ita ba. Za ta dawo ita ma in ta dawo sai ku gaisa wata ran. A'a. Tunda dai Allah ya sa sun ga juna ai sa gaisa ne ko? Habiba ina yi ne? Ko ba ta magana ne? Mama tana magana. Yana magana ne. Na ce yana magana ne ko? Habiba. Jumes. Cire abin da ka sa a fuskarka. Ai na gane ka.